Alaikum, barkanmu da warhaka. Insha Allahu, yau za mu nuna muku yadda ake chatting da sports domin canja wallet address, phone number, email da dai sauransu. To da farko za ka zo nan wajen. Gashi nan. Za ka zo nan sai ka dot nan guda uku, layin nan guda uku sai ka taɓa. In ka taɓa zai kawo ka daidai nan wajen. Sai mutum ya zo daidai nan wajen inda aka sa sports ɗin nan. Nan ne sports. Sai mutum ya zo ya taɓa. Sai mutum ya zo ya taɓa nan. Kana taɓa nan wajen zai kawo ka nan wajen kamar haka. In ya kawo ka nan wajen kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan option ɗin, wannan race ticket ɗin nan, gashi nan. Wannan kenan, mutum zai je taɓa shi. In ka taɓa shi zai kawo ka daidai nan kamar haka. To, ni nawa yana orders. To, kai a nan wajen akwai option da yawa. Akwai deposit issue, akwai payout issue, akwai top up issue, akwai income issue. Kawai sai ka bar shi a order din. Nan wajen sai mutum ya zo ya rubuta. In phone number ne sai ya rubuta phone number modification. In email ne sai ya rubuta email modification. Idan wallet address ne sai mutum ya rubuta wallet address modification. Mu wallet address ne, na wallet address zamu. Bari mu rubuta wallet address modification. Kun gani mun rubuta wallet address modification. Sai mutum ya tsallako nan wajen. Sun ce kai dan musu ƙaramin message. Kawai abinda mutum zai rubuta, please, I want to change my wallet address. Shi kenan sai mutum ya ɗan taɓa ƙasa, kawai sai ya rubuta haka. Thank you. Shi kenan sai mutum ya taɓa nan wajen, daidai nan wajen. Sai mutum ya zo ya taɓa shi nan wajen. Gashi nan. Sai ya taɓa submit ɗin nan. Kana taɓa submit ɗin nan sai ka jira. Za su baka dama, za su maka mail kuma sai ka ringa zuwa kana duba ticket ID ɗinka. Mutum sai ya ringa duba mail ɗinsa kuma ya ringa zuwa wajen ticket ID ɗin shi yana dubawa. Wannan shine yadda ake laying complaint na komai da komai. Wassalamu alaikum.